Duk garin da ba Maryam bai cika gari ba, duk gidan da ba Maryam bai da kwarjini sam, zuciyar da ba Maryam ba ta san da so ba, alkawari na ɗauka ba zan bar ki ba Maryama. Kai, wai me na kai awa ɗaya a nan a tsaye sai narka kuka kake ka gaya min me ke faruwa? Dole in yi kuka lokacin corona virus din nan yi mana da azumi yi mana da sallah yi mana shi bai gajiya ne gashi kuma yanzu za a yi wani gagarumin taro shi ne nake tunanin anya za mu samu zuwa kwa. Wai waye wannan kake magana? Wani rabin Sha'ibu dan Musa. A'a dan mutan mubi kenan. Yi kwarai kwa. To kana ina? Gani. Share hawayenka. Wannan biki kafarka kafata sannan kuma kafan mazaji. Kadda ka ce mun mawaƙin nan nashi. Kwarai kuwa ka san ko akan mawaka babu wanda bawan Allah ne yake ji da shi irin mazaje. Mazaje ba kwarai kuwa. Saboda haka ya ce mai ya kwaso tawagar shi su da shashasha da ras duk mu taho. Amma ka san ba mu sa kayan nan namu ba. Zai gane muku a haka. Ai ba matsala ko bai gane mun buga muryan nan. An ɗan shiga wani yanayi ne kayan mu wanke suna can ruwa kuma ake ta yi. Allah ta ma wani rabin Sha'ibu dan Musa mai wakiltar mubi. Ko ba haka bane? Kwarai kuwa. Yawwa. Allah saka ba haka. Kwarai kuwa. Allah kare ka daga makiyanka. Amin. Sai mun zo mubi mun haɗu ido da ido. Face to face kenan. Zaka ga abin dariya. Zaka ga abin dariya, zaka ga abin nishadantarwa. Kuma in Allah da ka gaya musu duk wanda bai da yake da yasarar dariya ya ebo ta saboda kuma wanda yake jin fitsari ya fitsari da wuri saboda in Allah da muka fara bada dariya mutum zai iya fitsari a wando bai sani ba. Allah taya ma wani rabu Sha'ibu dan Musa mubi ko rasma kuwa sai mun zo da mu da ira mazaje mawaƙin nan naka mazaje.